لا إله إلا الله محمد رسول الله أحمد قطب المكتوم برهام غوث الزمان بسم الله الرحمن الرحيم ذو المنان بسم الله الرحمن الرحيم ذو المنان أول دباشي دساني kuma gashi bai da makani sannan kuma bai da zamani kai dai kaje ya mai zargi kun tabbata baka aboki Allah kai dai kaje ya mai zargi kun tabbata baka aboki da abokiya da masauki subhanaka ya zal mulki marashin wazirin sarki godiya ta tabbata gunka mai kiyaye bawa kuka rabbuna ka yi man wanka laifukan da na yi a gare ka ka yafe ni don mabaruka ya ubangiji kare ni daga sharrukan shaitani gaba da baya dama da hauni ya dafi ka yi man auni kan ya zo ya gigita ni har da dukkanin makiyama da mahassada mai girma har da dukkanin makiyama da mahassada mai girma karka ba su kowace dama su da mai bidar mu suma samu kan tafarki muma ya abin nufa da bukata ya masanin sirrin zuciyata Allah ya abin nufa da bukata ya masanin sirrin zuciyata wanda ya yi maza ya yi mata ba damu da babu huta ban isar sa kai mana gata mai kyawun sura mai halin yabawa mamudu mujtaba mai kyawun sura mai halin yabawa mahamudu mujtaba ya sayyidal awwalina wal akhirina a gaishe ka mujtaba sayyidina muhammadu mujtaba maulana muhammadu mujtaba mu gaishe da annabi mujtaba mu tafa wa annabi mujtaba maulana muhammadu mujtaba sirrullah muhammadu mujtaba sirgatullah muhammadu mujtaba aya sayyidal awwalina wal akhirina a gaishe ka mujtaba haka ita ka kuma ka ita bayi limamin harka mujtaba dan ko sallah ita kanta 50 tabaraka ya baka mujtaba amma kan ce ya rage ta dan tausaya wa mutananka ya mujtaba ya dinga rage ta biyar biyar har ta koma biyar katal mujtaba mai kyawun sura mai halin yabawa mahamudu mujtaba wannan babun mamaki bane cikin halayenka mujtaba ne sauki da rangwame ai dama shine takenka mujtaba zauna daidai annabi muhammad ka zarta ma haka mujtaba ya kai rahama ne sha kundum haka Allah ya kira ka ya mujtaba har na makiyanka babu wanda ba a cikin yinwar ka yake ba mai kyawun sura mai halin yabawa mahamudu ni a gaskiya manzan Allah ka faranta raina annabi ni a gaskiya manzon Allah ta faranta raina kai na fi udaina yawan shagala ta faranta raina kai ladabi kan ka kula ta faranta raina a yau matsalar ka ta kare walla ta faranta raina domin ko ga ka gasu to kifan Allah daga kanka duba na fi ni a gaskiya manzon Allah ta faranta raina sayyidul bariya sha kundin dan amina yardaddan Allah sayyidul bariya sha kundum dan amina yardaddan Allah ya mafakar halitta annabi mu ka ishe mu komai ya taha duniya kiyama al-mustafa ka tsare mu barmai ya
Taha tunda kai Allah ke saurare murtaba gaya mai ya Taha kan isar ka gunsa ya bar mu da kai tunda inda kai ba a wahala Sayyidul bariya sha kundum dan Amina yardajjan Allah shugaba Muhammadu ne girman asali da tsarki ya Taha bawa gun ilahu amma a cikin alami na sarki ya Taha kai kadai tabara ya ware ka baka da aboki ya Taha a cikin mu bayi in banda kaiwa ubangiji yayi wa sallah Sayyidul bariya sha kundum dan Amina yardajjan Allah shugaban duniya da lahira matattarar rahama mujtaba shugaban duniya da lahira matattarar rahama mujtaba assalatullah alaika ya madogarar alam mujtaba wasalamullah alaika ya ubangidan adam mujtaba shugaban duniya ta ambato uba da alƙasim mujtaba shugaban lahira abun bida uba da ibrahim mujtaba ko a tarihi wallahi dan amina ban tabbatin kamar ka ba shugaban duniya da lahira matattarar rahama mujtaba kai mu taka rawa mu tafa hannuwa cikin tsafta mujtaba ko mu taka rawa mu tafa hannuwa cikin tsafta mujtaba kuma mu yi guda mu yi tambura mu busa algaita mujtaba jirri haiye na na ya kuita ku injita mujtaba jirri haiye na na ya kuita ku injita mujtaba na shaida kuna kauna ga dan amina daranta mujtaba addu'ar da nake Allah ya yarda mu yi ido da ido da mujtaba shugaban duniya da lahira matattarar rahama mujtaba matar mafi kowa matar mafi komai sai da Khadijatu mafi mata kaunar kini ta yi man rana matar mafi kowa sai da Khadijatu mafi mata kaunar kini ta yi mun rana assalamu alaiki maulati Khadija matar mafi kowa shugabar mu babar su fatiti Khadija matar mafi kowa ya masu yin ado da salati ta rasul sanyin idanuna matar mafi kowa sai da Khadijatu mafi mata kaunar kini ta yi mun sai da rana nafi'u ne shi da yaransa Khadija matar mafi kowa Allah ya samun ishe ki kusa Khadija matar mafi kowa zaman gidajenmu muka kasa muka zo ki ba mu ɗakin kwana matar mafi kowa sai da Khadijatu mafi mata kaunar kini ta yi mun rana masarakiya mai yawan yaya Khadija matar mafi kowa da je ma'aiki ya haifi diya Khadija matar mafi kowa sai dai mu'azzamu na kirdiya sidi ibrahim masoyina matar mafi kowa sai da Khadijatu mafi mata kaunar kini ta yi mun rana mace ce ita da ta buwaye maza Khadija matar mafi kowa sai da mace ce ita da ta buwaye maza Khadija matar mafi kowa damar ta sai mutumin banza Khadija matar mafi kowa mai kwayan take sanya ballaga za ta zama waliyar magagina matar mafi kowa sai da Khadijatu mafi mata kaunar kini ta yi mun Wamsa rana na Khadijatul Kubra na Khadijatul Kubra na Khadijatul Kubra na Khadijatul Kubra na kuma ba a Khadijatul tafi Kubra na Khadijatul Saida Kubra na Khadijatul Abida Kubra na Khadijatul Kubra na Khadijatul Amarya Kubra bawa na Khadijatul matar Kubra annabi na Khadijatul zuwa da adaibi na Khadijatul tambaya ta na Khadijatul tambaya ta na Khadijatul maza mata
Khadijatul Wa kuke so? na Khadijatul Ku faɗa mu ji. na Khadijatul Ban ji kuma. na Khadijatul Wa kuke so? na Khadijatul Tadira. na Khadijatul Me Kubra na Khadijatul Tadira. na Khadijatul Ummul Zahra. na Khadijatul Mu gaishe da matar manzo na Aisha mai alfarma. matar manzona na Aisha mai alfarma Wahidul Qahharu sultanin sarkin kyauta. Kai kadai kake tilo ne wadata duk mabukata. Allah na burin yin yabo ga babbar mata. Nana Aisha ya ga Abubakar taimakon ka nake nema. matar manzona na Aisha mai alfarma A cikin mataye kabburi ake wa Humaira. Yar gaban goshi ce ita ko ina na lura. Dan kwa har matayan da Rasulullahi ya aura. Ita dai ce ya aura budurwa da shi ta fari zama. matar manzona na Aisha mai alfarma Dan saboda isa har ta kai garan buna kishinta. Dan kwa an soke ta zuljalali ya kare ta. Zargin ta kai shi da kansa ya wanke ta. Amma da har wasu sun rewaɗe gari da yawan gulma. matar manzona na Aisha mai alfarma Sai dai ko yanzu na ji wasu na zaginta. Suna munanan zantuka da dama kanta. Ba su ko jin kunya su zagarwa annabi mata. Amma dan hauka har su ce wai musulmai ne su ma. matar manzona na Aisha mai alfarma Fasikin ba wannan da ya sa Humaira hawaye. Ta nake yayi ƙaura wai ashe yana nan raye. Na gane shi ne ke ta haihuwar yayaye. Suna mai hidima don musgunawa addini suwa. matar manzona na Aisha mai alfarma Ba wai wani ne ba uban nasu ya dangina. Shi ne Abdallah ɗan Ubayyu sarkin Barna. Taɓa Aisha ya sa zamanai da baban nana. Bai amfane shi ba don zuljalali ya zine mai ma. matar manzona na Aisha mai alfarma Wallahi Humaira matar manzon Allah ce. Wanda duk ya kita ya ki Mustapha a takaice. Shi ko komai sallah yake kinsa ya lalace. Dan a banza buduwar harbabbe arne da ne shi ma batar na batai shudi. domin arne da ne shi ma Ta lebo ta koma dangi arne da ne shi ma yayi baya ba zane. dan nema arne da ne shi ma Kuma ya ki tumbiri ya ci dila arne da ne shi ma wallabatin ya makafar raya kafiri dai ne shi ma ku amsa. matar manzona na Aisha mai Sai alfarma da Aisha muke wakewa. sai da Aisha muke wakewa Wa muke wakewa. sai da Aisha muke wakewa Amma sai dai baba amsa. sai da Aisha muke wakewa Allah yanku ba ku tattafa. sai da Aisha muke wakewa Kin wuce baba ta. sai da Aisha muke Sai da Aisha wakewa kin fa Aisha baba ta. sai da Aisha muke wakewa Kuma gaida yar annabi. Batula Yar annabi. Batula Kuma gaida yar
yar annabi Batula. turkabun abu ɗalibi Batula. ramatu share zufa Batula. share zufa Batula. ramatu share zufa Batula. sarki da kyawun sifa Batula. musara mata Batula. musara mata Batula. musara mata Batula. mu taba mata Batula. ya sayyida Fatima Batula. sayyida Fatima Batula. sayyida Fatima Batula. cikin al'umma Batula. kai kuma gantan birra sarauniya zan wa baitukana Khairiya. yau garin Madinatu za mu tafi gidan dan Amina Khairiya. inda la ilaha illallah tai mahalli ta zauna Khairiya. har ubangiji ma ne neman sa canza ya samai ba ƙarya Nana Fatima Az-Zahra yar Muhammadina Khairiya. sallama nake ya mai matsayi dandalin mukamai Khairiya. ya sharifiya ya karimiya bintu yar karimai Khairiya. ya waliya ya imamiya zara yar imamai Khairiya. ya khaira nisa'il alami na zikar amina qurayshiya Nana Fatima Az-Zahra yar Muhammadina Khairiya. kai na je kyakkyawa babar kyawawa Khairiya. Muhammadu Rasulullah babanki ne ba musawa Khairiya. wanda ya fi Adam gun matsayi ke kwakin fi Hauwa Khairiya. Asiya da Maryam Bilkisa har da Rabi'atul Adawiyya Nana Fatima Az-Zahra yar Muhammadina Khairiya. sannu sajida sannu sa'ima sannu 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 Khairiya. sannu abida sarkin bauta yar mijinsu zainu Khairiya. maganin su ya haske mai haska hasken idanu Khairiya. baraka mubaraka mabaruka mashkura shakira shukuriya Nana Fatima Az-Zahra yar Muhammadina Khairiya. ya mai share hawaye Khairiya. tauraruwar alaye Khairiya. mahaifiyar sufaye Khairiya. ya hasanai da tagwaye Khairiya. tsarkiyar tsarkaka ku ba ku da kotun ruwaye Khairiya. ne abin riƙewa Khairiya. ne gudun fajewa Khairiya. ne tufar sakawa Khairiya. ne abin yabawa Khairiya. ne kadai isassu sannan ku ne kuke isarwa ku Khairiya. tafa wa yar ma'aiki Khairiya. sarauniya a saraki Khairiya. sannan buɗe baki Khairiya. yabe ta mu ta doki Khairiya. ta wuce Maryam da Asiya har Hauwa da Rabi da Bilki Khairiya. Zahra uba irinki Khairiya. matsayi da martabarki Khairiya. nasaba da sansalarki Khairiya. har ma da kyan sifarki Khairiya. matar Aliyu ya bun Khadija tsokar jikin ma'aiki Khairiya. yawanta ba ta kura Khairiya. yar sau da yar Humaira Khairiya. ya hankali da lura Khairiya. zauna akan kujera Khairiya. ya ce mahaifiyar jikokin annabi dukansu Zahra Khairiya. bai ku bai halarci ba ‘ya'yan Fadimatu Zahra sharifai jinin Rasulullah Baki ku bai halarci ba, ‘ya'yan Fadimatu Zahra sharifai jinin Rasulullah. sharifan nan da nake zance su ne rabbuna yake bance cikin talikai suka yi zarce tun da kosan su ma ibada ce Kuma mun lura dan ya tantance mai biya tai da wanda ya kauce su ya ba la ilaha illallah. Haka. Baki ku bai halarci ba, ‘ya'yan Fadimatu Zahra sharifai jinin shurafa Rasulullah. mahaifinmu ya yi batu kanku domin kar a tauya haƙƙinku iyayenmu ya yi kira kanku su ladabtar da mu a kan sanku To don haka wanda ya raina ku
ko ya ce ba ku ya shiga uku tun da ya karyata Rasulallah. Baki ku bai halarci ba, ‘ya'yan Fadimatul Zahra'u sharifai jinin Rasulullah. Allah kansa ya yi bayanin ku, ya ce ya tsarkake dukkan ku, salati ko bai cika ba ku dole in durkusa in gaida ku. In ta bege da tambari kunkutun da kura bana da banyai ku kun yi banban da mu farar hula. Baki ku bai halarci ba, ‘ya'yan Fadimatul Zahra'u sharifai jinin Rasulullah. Ku ne cikar gadarar mu, sharifai ku ƙara kama mu, ku sa hannunku a harkar mu don magautan ku na ta zagin mu. Kun rike begen ku ibada mu don ku kullum ana ta nushe mu duk masoyin ku baya yin kwalla. Baki ku bai halarci ba, ‘ya'yan Fadimatul Zahra'u sharifai jinin Rasulullah. Sharifai Ahlul baiti, sharifai masu raban tikiti, sharifai jinin ma'aikinmu, sharifai matattarar ilimu, sharifai inuwar al'umma, sharifai mabubbugar rahama, sharifai ‘ya'yan albarka, sharifai sirrin mai maka, sharifai kamar su Shak Ahmad Muhammad, sarkin waliyai batista ne jikan ma'aiki ribaka. Shak Ahmad Muhammad, A gaishe ku, sarkin waliyai batista ne jikan ma'aiki ridaka. ina Muhammadawa, Shehu ina Muhammadawa, Shehu ina Tijjanawa, Shehu Ibrahimawa, Shehu mutafa wa Shehu Tijjani. Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Dattijo, Shehu Tijjani, dattijo, Shehu Tijjani, bawan Allah, Shehu Tijjani, jikan manzan Allah, Shehu Tijjani, bawan Allah, Shehu Tijjani, jikan manzan Allah, Shehu Tijjani, bawan Allah, Shehu Tijjani, jikan manzan Allah. Shehu Tijjani, Dokan tambura sannu sannu cikin taku na ƙauna. Ridaka, Kai gaisuwa gun masoyi in mai bai tukana. Ridaka, Shehu tsatsan Hassan dan Ali hasken fitilar idona. Ridaka, Abun Fatima yar Rasulullahi abun ma'aiki kwatika. Shak Ahmad A Muhammad, gaishe ku. sarkin waliyai batista ne jikan ma'aiki ridaka. Ya sarkin waliyai abun fari gagar kushe. Ridaka, Kyawun sifa mai shiga kyakkyawa babu kimshe. Ridaka, Katan Shehu Barhama yau na zo fadar ka tashe. Ridaka, Kai fahalin ka dama irin na Rasulullahi ne malaminka. Shak Ahmad A Muhammad, gaishe ku. sarkin waliyai batista ne jikan ma'aiki ridaka. Tashe ne na zoyi amma fa cikin siga ta wake. Ridaka, Baitocin yabo ne cikin tashe na shehu sake. Ridaka, Buri na ka ce man shigo ciki na fi udai na leke. Ridaka, Ni ka kafar ka sosai gida ne nan dawo cikin hayyacinka. Shak Ahmad A Muhammad, gaishe ku. sarkin waliyai batista ne jikan ma'aiki ridaka. Dan kyawa uban masu kyau dan kyawawan mutane. Ridaka, Kallo ya tuke daga kai dan kai fitilar ido ne. Ridaka, Ina kallon mutane a kanka kamar wasu zane-zane. Ridaka, Wayo ni masoyi ka juyo in kalle ka nima an haska. Shak Ahmad A Muhammad, gaishe ku. sarkin waliyai batista ne jikan ma'aiki ridaka. Kowa ya gane Barhama jirgin tsira ne. Kowa ya gane Barhama jirgin tsira ne. Ina
Muhammadawa shehu ina Tijjanawa shehu Ibrahimawa shehu mutafawa shehu Inyasi shehu Inyasi shehu Inyasi aha shehu Inyasi ba ku amsa ba shehu Inyasi ba ku tafa ba shehu Inyasi ba ku tafa ba shehu Inyasi Barhama shehu Inyasi baba shehu Inyasi baba shehu Inyasi Alifa shehu Inyasi Dandido shehu Inyasi Dandido shehu Inyasi bawan Allah shehu Inyasi Adamu manzan Allah shehu Inyasi bawan Allah shehu Inyasi Adamu manzan Allah shehu Inyasi Kuna idanunka ka kalle shi yayi diwani sandar girma ba duka da ke sai dai nuni me ke mun kaunar musu dafa da sajen imani idan wani ya kishi bari ni diga tana ne dangina in wani ya kishi bari ni diga tana ne shi ne shan barhama gausun zamani taken shi tuntuni sansa nake na damka komai hannun shi me neman shirya ya raka ni in je gaishe shi sarkin baiwa ne kyautarsa ta wuce saiwa ne shehu barama sarkin baiwa ne shehu kyautarsa ta wuce saiwa ne to amma kada ka zarge mu barama ba Allah mu bane ba Allahnmu bane shehu barama ba Allahnmu bane muna bautar sa ba Allahnmu wai bane muna bautar sa ba Allahnmu bane shehu barama ba Allahnmu bane baban umma ba Allahnmu dan bane Abdullahi ba Allahnmu baban bane Abdullahi ba Allahnmu bane na ce maka kada ka zarge mu barama ba Allah mu bane dan ba mu yi mai bauta tawagar mu duk rabi'awa ne amma in ka kira mu bayinsa wannan daidai ne dan shi sarki ne cikin mu kwabarori ne baba barawa dan shi sarki ne cikin mu kwabarori kabari ne mayafin dole jikan ma'aikin Allah shehu rabi'u Usman baba mun sallama mu ma mun sallama kai ni dai na sallama mu ma mun sallama ni dai na sallama mu ma mun sallama mu yi murmushi in dai kun sallama mu ma mun sallama rangada buɗa in kun sallama mu ma mun sallama ta bandaye in kun sallama mu ma mun sallama waƙar sharifi ce dan Fatima mu ma mun sallama zamani dan gausun zamani mu ma mun sallama jikan ma'aikin Allah musuni mu ma mun sallama dan bulo magano dan gwamnati mu ma mun sallama na sallama masa ba na ja inda mu ma mun sallama jama'a kun sallama mu ma mun sallama na nan wajen kun sallama mu ma mun sallama kuma nan kun sallama mu ma mun sallama ko a kafa kafaɗi mayafin doɗi kan ma'aikin Allah shehu rabi'u Usman baba mun sallama mun bi ka ya dan imamu Aliyu sadauki dan uwansu Shafa'u ka je ka zauna ka huta cigar dan zaban Zahra'u a yau sharifi da kai ya zam tilasa gun shu'ara'u duk wanda ya yi sakaci ko garin kallon ruwa fado zai mai kafa la shakka kafaɗi mayafin doɗi kai idan fada ya fi karfin ka wasa akan mai sheshi
domin da yin muguwar rawa ai gara makin tashi gudun da ba mafita a ciki kuma kwanciya ka fi shi kai dan sharif ishirinka ko an sani ko ba a sani ba ana rawa da bazarka Kafani mayafin doki jikan ma'aikin Allah Shehu Rabi'u Usman baba mun sallama mun bi halin girma shafayar kansana mun gode kai baba kanan limamin mu dan imam rufa'i a gaishe ka mai halin girma Shehu Dahiru kansana mun gode madalla kanan limamin mu dan imam rufa'i a gaishe ka kafin ƙara salatin ka ga muzammil ƙarshen manzanci Muhammad Zunnuni wanda sansa shine musulunci ko da bautar ka kai in ba sansa komai ya ɓaci amma sai na ji wasu gafilai dan wawanci suna daidaita kansu da shi su ga 'ya'yan iska mai halin girma Shehu Dahiru kansana mun gode kai baba anan limamin mu dan imam rufa'i a gaishe ka inda taken baba dattijo inda taken baba amma ban ji kun amsa ba dattijo ban ji kun amsa ba na yanku ban ga kun tafa ba dattijo shehu ɗahir kenan dattijo ɗan limamin nan dattijo ɗan limamin nan shugabanmu na garin katsinar nan dattijo wanda ke goya ni dattijo kuma yake ta zuma ni dattijo shi yake ta zuma ni da na yi sai ya ƙara cika ni dattijo shehu mun gode ma dattijo rabbuna ya taya ma dattijo rabbuna ya taya maka dan san da dan amina yake ma dattijo shehu amin amin dattijo addu'ar da kake min dattijo addu'ar da kake min ta karbi rabbu ya nuna min dattijo addu'ar da kake min ta karbi rabbu ya nuna min dattijo dan dattijo sai baba dattijo dan dattijo madalla dattijo dan dattijo ran gani sayyidul kawn Muhammadul Mustafa na garin maka me isa da isar Allah farin gani annabin Allah Muhammadul Mustafa na garin maka mai isa da isar Allah sanu inda rama Mahmud mabubbugar din albarka ya mai isa da isar Allah Bama da kowa idan ba kai baka samu hannun damarka ya mai isa da isar Allah Bama da komai idan ba kai baka samu hannun damarka ya mai isa da isar Allah Bama da gata idan ba kai baka samu hannun damarka ya mai isa da isar Allah saboda kai daya ce da isa ga ubangiji mun shaida haka ya mai isa da isar Allah dan haka ba ma da shakka in muka samu goyon bayanka ya mai isa da isar Allah baban su Fatima mun gode muna rawa da bazarka kai kwa kana rawa da bazar Allah farin gani sayyidul kauni Muhammadul Mustafa na garin maka mai isa da isar mun gode Allah annabi Muhammadu mun gode annabi Muhammadu kai mu gode wa annabi Muhammadu mun gode annabi Muhammadu wa musara wa annabi Muhammadu mun gode annabi kage Muhammadu musara wa annabi Muhammadu mun gode annabi Muhammadu mu tafa wa annabi Muhammadu mun gode annabi Muhammadu Muhammadu yayi farin ciki da zuwan dan Abdullahi ya annabi tafa wani Muhammadu wanda duk yayi farin ciki da
da zuwan dan Abdullahi ya tafa mai annabi Muhammadu manzon Allah annabi Muhammadu manzon Allah annabi Muhammadu manzon Allah annabi sai Muhammadu manzon Allah annabi sai Muhammadu manzon Allah annabi sai Muhammadu manzon Allah annabi Muhammadu Maulana annabi eh, Muhammadu Maulana annabi ya Muhammadu sayyidana ya annabi ya Muhammadu sayyidana ya annabi ya Muhammadu sayyidana ya annabi wanda Muhammadu duk yayi farin ciki da zuwan dan Abdullahi ya tafa mai annabi Muhammadu kowa yayi murna da Muhammadu duk damuwa ka yayi mai annabi Muhammadu kasa da shi da muradinsa don mutuncin ubangidan jarmai annabi sannan Muhammadu idan ya je bambanci na fuskar annabi ka nuna mai annabi Muhammadu manzon Allah annabi ya Muhammadu manzon Allah annabi eh, Muhammadu manzon Allah annabi araba Muhammadu mu da kowa sai manzon araba mu da Allah komai sai manzon Allah sai manzon Allah haske sai manzon Allah ilimi sai manzon Allah girma sai manzon Allah kyauta sai manzon Allah baiwa sai manzon Allah hakuri sai manzon Allah jin kai sai manzon Allah kai sai manzon Allah alfarma sai manzon Allah tausayi sai manzon Allah alfarma sai manzon araba mu da Allah komai mu in dai ba annabi bane ba mun gamsu annabi wanda Muhammadu duk ya rike wani ba shi ba kowa ya kira shi su annabi Shehu Muhammadu Rabi'u zuwan baba ya ce mana mu ita wa ƴan uwa shela annabi ba Muhammadu isa ba farin ciki ba haske sai Muhammadu Rasulullah annabi ba Muhammadu isa ba farin ciki ba haske sai Muhammadu Rasulullah annabi wanda ya zo Muhammadu da shi a fayin dinai aikinsa ya yi madalla annabi Muhammadu manzon Allah annabi Muhammadu manzon Allah annabi Muhammadu حب المصطفى الكرم أمر بالكون والأخلاق فرع وماتنا أتاني هواه قبل أن أعرف له سليت بنيران اشتياقي يا أحمد ألفت به والناس في سنة الكر تمتعت من وانتهر إن كنت مبرد وضويت في هذا الزمان وإنني لفي غفلة ممن يروم محمد ولكن نني جليت قبل سباقي وقد نلت تبريزا قرون لأحمد والإملا وإنس الآب إنس مليكي فلو يمين الكون عبد مسود ألا يا رسول الله يا سيدنا رسول الله يا رسول الله يا سيدنا رسول الله يا رسول الله يا سيدنا رسول الله وارفع شكاية إليك وهاليما ترى الأب سود هادي وهذا المسلمين عملت عليك فدبت النفس مسلمة لماني يدلق الوزي غير مكدر أروح وأبدو دائما لو كمر وغادر سبوها عند عبد المرسل ومن بي رسول الله لم يكشف المدى تولى رسول الله أمر فلن يرد كسائي دني داري فسرت متابع وشر إبراهيم لا إله إلا الله محمد رسول الله الله لا إله إلا الله محمد رسول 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 الله من درجة
annabi ka ishe na Allah ya tsare ni da yin gaban waninka da hayawan gaban ka shine yan saban shiri da wani inda ya gani sai ya kanne dan shi kun kamar ki ne bai san ya ga masu ambatanka to ka tsare ni ya sirati kada ka bar shi yayi nishadi duk a tsanan ya daina taɗi kai mai guda ya faɗi don tukar sirrin mazantawarka na gode ilahu Allah wanda ya sa na kama faila don haka sayyidi kamata annabi ka ishe ni walla na wadatu da shakti jani naka sarkin mursalai na biyu jagoran mu almakiyu dan adnani dan kusayu karfin sayyidi aliyu na ga al'azuba da na biyo ka sannu riga kafin hukuma baban sayyida habiba me kai shi ya kama turba za muka tai da mu direbatin da kaya ka karba hanzarinka wanda ya so ka ya rabauta wanda ya bi ka ya azurta wanda ya bar ka ya talauta rama gunsa ta haramta da halin milkin ka gara shirka kai mani lamunin yabanka in ta zubo shi babu shakka kar a ji na yi aika aiki na ya zam yabanka kuma ka amsa man da na kira ka nan zan dan tsaya in huta na bi ne maras fahimta dan yakuba baba yaita turakin dan diyar kadin ta shehu rabi uban mazazininka mabuɗin arziki da haske annabi ka ishe ni komai wallahi waninka bai gabana na baya da aibu ko guda shi mai hasken jiki da kamshi Allah ne ya tsarkake shi alfarmar mutu da haushuwa yake da gwani kamar gwani na tilas ne a sallama mai don ba wanda za ya cin mai shi Allah ya bai wa komai don haka duk abin da kai mai Allah kai wa abin yabona mabuɗin arziki da haske annabi ka ishe ni komai wallahi waninka bai gabana Muhammad Rasulullah yabanka ba zan bari ba Muhammad Rasulullah yabanka ba zan bari ba aya muzu da ba mahabuballahi babban masoyi me kyan ɗabi'u Ahmad wanda ake ta yayi cancan ɗabi'u na ji yabanka Allah yake yi to ga mu ma muna yi ya annabi Muhammad buri na ka juyo ka duba Muhammad Rasulullah yabanka ba zan bari da ba Muhammad Mustafa ya Rasulullah Al-Mustafa Muhammad dole in gaida kai domin Allah na ji da kai cikin dukkanin talikai ba wani wanda kai ya kai an salatu ma an salamun lahi alaika mujtaba makuraishi dan makuraishiya tatti ga dan tidiya imami daga imamiya sarki daga sarauniya na aminatu kenan uwar gidan Abdullah shugaba Muhammad lallai ka isa ko in ce kai ne ma isa da kai isa ta zamo isa dan haka ba wani mai isa wanda ya samu isa ba tare da ya zo ya gaishe ka ba Muhammad tun da ka isa to na zo gun kadar isa gaban ka har na durkusa ta haka nunan ka isa ka bani sirrin sani da yarda da so da yaban ka mutunta ba Muhammad khairul alamin rahmatan lil alamin komai Allah za ya min saboda kai ne al'amin kai ke raba kyauta kai ne kyauta me yau ba naka ba shafa'atul kubra ta kace
wa'il hamdu takace ma abaina takace da mayar rashin kace sannan kai Allahu ya da sunanka da na samu jinta ba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dalila yahuda la ilaha maman sadi wanzila wala tafiya an kai inni muntahawala wa akrim bi magna tawarrahu manzila ahabu ibadillah lil majd wal ula nabiyyahu a'lay lil'ani mubawwa'u nabiyyun azimul karim بالحق مرسل يعل به مذكى نتبلى وينهل فلله ذمه وأعلى وأكمل أمين الإرشاد عباده وأهل حبيب بأسرار منمه أباب الندى فيفن فأعمال سعادة فساس بذاك الخير مدينا وشدة فيا حبذا منه لمن شاء عمدة إمام الرسل الله بدا وعودة به يختم الذكر جليل ويبدأ الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الله لا إله إلا لا الله إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول لا الله إله إلا الله محمد رسول الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الله لا إله إلا محمد الله رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول لا الله إله إلا الله الله محمد رسول الله الله لا إله إلا الله الله محمد رسول الله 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 لا إله إلا الله الله محمد رسول الله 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 محمد رسول الله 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 محمد رسول الله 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 محمد رسول الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا محمد رسول لا إله إلا لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله